Bayan fitar da sabuwar wakar da shahararren mawakin siyasa a Najeriya Alhaji Dauda Kahutu Rarara yayi ta tarbin shugaban kasar Najeriya bayan tafiyar da yayi wurin hutu, an hange shi da sabuwar mota dalleliya irin ta zamani mai kirar akura wadda ake kyautata zaton cewa ya same ta ne ta dalilin wannan wakar. Muna dauke da karin bayani dangane da wannan motar da kuma sabuwar wakar ta Dauda Kahutu Rarara. To jama'a barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin mu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar ta mu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Idan za ku iya tunawa, shugaban kasar Najeriya Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki hutu inda ya tafi kasar Faransa. Yanzu haka dai Bola Ahmed Tinubu shugaban na Najeriya ya samu dawowa lafiya duk da wasu maganganu da suka rinka yawo a social media inda ake faɗar cewa ba shi da lafiya. Wannan ne yasa mawakin nasa wato Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya shirya masa gagarumar waka kasancewar ya dawo cikin koshin lafiya. Wakar da ta Dauda Kahutu Rarara ta samu karbuwa kai tsaye a cikin kafafen sada zumunta kasancewar an yi ta daidai da lokaci. Wakar ta tarbon shugaban kasar Najeriya wadda Dauda Kahutu Rarara ya yi ta zo ne daidai lokacin da ake raɗe-raɗin cewa shugaban na Najeriya ba shi da lafiya yana can kasar Faransa. Yanzu haka dai an hangi dalleliyar mota sabuwa dal a hannun Dauda Kahutu Rarara wanda ake tunanin cewa ya same ta ne a dalilin wannan wakar. Masu kiyasi dai sun yi kiyasin darajar motar har naira miliyan 130 wanda ake ganin cewa duk a sanadiyar wannan wakar ce ya same ta. Rahoto mai tushi dai ya tabbatar da Dauda Kahutu Rarara ya samu wannan dalleliyar mota ne a cikin 'yan kwanakin nan inda aka ganshi yana haskata a cikin kafafen sada zumunta. Shahararren mawakin dai na siyasa Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya saba hawa manyan motoci a kowane lokaci, amma fa ta wannan karon ta sha bamban da dukkanin wasu motoci da ake hange a kansa. Mawallafin na Dauda Kahutu Rarara Rabi'u Garba Gaya ya wallafa wannan motar har ma a akawun na TikTok na shahararren mawakin Dauda Kahutu Rarara an hange wannan motar. Wannan motar dai masu kididdiga sun tabbatar da cewa babu wani mawaki a Najeriya wanda yake waka da yaren Hausa da ya mallaki irin wannan motar ko kuma wadda ta kai darajar ta a halin yanzu. Shahararren mawakin siyasan Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya samu nasarar mallakar wannan motar wanda ake ganin kimata da darajar ta zarce dukkanin wani mawaki mai waka da yaren Hausa a Najeriya. Da wannan rahoto muka zo karshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo. A huta lafiya.